kai ka san wannan yaron Alios ya haukace ya zama mahaukaci sosai ba za ka tafiya ma sai ka ga yana ta gwada kansa da ƙasa. Wannan Alios wannan yarinya to ai ran na wuce ina irin zane da yara suke a cikin bango irin na aljini ko naga Alios sai rarraba zanen nan kuɗi yake wallahi abin ya bani mamaki a mo kan siyan wallahi Alios ya ci kai mutum shi ne zai yanzu sai ta koma zaye-zaye ta dinga sa wiwi wallahi ta dinga ranar mun gashi yana gaida akuya ina kwana akuya ya riga ya ci kai ke wani akuya ne ba wallahi ya yi manzi kama da budurwansi wallahi ya aikata wallahi da ka san krokodai Allah shirya shi ba ne tsara okay ana wuce aka je ne can bayan lafiya ya kamata mu je tare da kai saboda ni zan karɓi sigari a biya hankali ba kare a goma kina biya Alios sana sai ya ranar nan ya ganki da sigari Allah in mun ga kina sai mun si bamu sai salamu alaikum Alios ina kwana ina gajiya Alios yau ken ne wallahi ni ne Allah wallahi kin ya hankali ba sai na daina ai na tuba na daina kula yanzu nan muka rama bulmanki muka sai kina sai ki yabe mana dalla a kuma ya da ma ba cewa wallahi menene yawa wani wato na kama da Allah wannan da Allah waye ni ne ko to kallo hoton nan ka kare mai kallo wallahi ke ne to kalle ni kuma a zahiri kalle ni kuma mun kare ne to da ni da na hoton nan da ni kuma a zahiri wanne ne ko na hankali amma ke ma kan sani a'a sai wanda ke ga mun musu muke tun a gida muke ta musu da shi ne ya ce ya bi na hankali na ce na bi shi hankali ni sai na ce bari don same ka tantance mu to ki bar mana wannan waya ne zai je fam sai ka oke sai gane za ka je fam santa to shikenan ka gano dan Allah ni dai na bu gane ya na bi shi hankali za ka gane ina receiving wayan da kwali yana bayan wayar yana bayan wayar yana baya kuma gidan Alios ne Alios an gama yawa ke ka gano mu wanne ne ko na hankali ai ba dan san ni ne mara hankali ko ni ne